ai ni gani nake ba wai sai na ta ina faɗan sunana ba saboda duk wanda yake haka YouTube ko social media ya san ne. To amma duk da an tambaye ni bari in faɗa sunana Abdul amma an ba sai na da Babulaye. So ina mai umarta ku, ina mai masoyana na duniya gaba ɗaya ku bi wannan channel ɗin, ku yi subscribing, ku yi liking, saboda za mu daga kawo muku wannan shirye-shiryen a kowane lokaci, abubuwan da suka shige muku duhu a harkar irin lafiya haka ta bangaren iyali maza da mata, da ko budurwa ko saurayi, irin kasan akwai samarin ma da ke son hawa haka, to za ga ma saurayi indomi da kwai ta kashe shi. So insha Allah a shiri na gaba za ku ji irin abubuwa da yawa, ku biyo ni sosai a tashar Lafiya TV 313, ku danna subscribe sannan ku danna ƙarar sanarwa, saboda zaran mun saka sabon shirin mu za ku dinga gani, har da ni'imar ma ba wai mata kadai ba, har da na maza. A shiri na gaba za ku ji yadda za a gabata muku. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai tarin albarka. A yau ina gabatar muku da wata sabuwar channel a YouTube mai albarka, wato Lafiya 313 TV. Channel din Lafiya 313 TV za ta dinga kawo muku abubuwan da suka shafi magani nau'i kala-kala, da duk abin da ke damun maza da mata, irin ta bangaren sanyi, family planning, infection, ciwon mara, ciwon naƙuda, ƙarfin maza, ƙanƙancewar gaba ɗaya, da duk abin da ya shafi nau'in magani. Hakika lafiya ita ce magani, kuma galibin abubuwan da ke damun mutanen mu kenan a halin yanzu. So kuma wannan maganin da za a dinga muku talla akai wato Islamic ne, kuma bai da side effect, wato ba na turawa bane shi insha Allah. Kuma kama da matsalan basir, shawara, dan kano, mazafin ciki, infection, kankancewar gaba, saurin kawowa da wuri, ciwon irin akwai mutum da za ka ga al'adanta ta yi wata 5 wata 6 al'ada bai zo ba. Yawa a matsalan da take yawan damun mata shine matsalar infection din nan kala-kala ne ma. So akwai wadda zaka ga irin faruwa yana fito mata a gaba, akwai wadda kwaraje zai feso mata a gaba, akwai wadda za ta dinga ganin abu kamar dusan awara, sannan kuma akwai wadda in kaikayin gaba, kaikayin matsi zai dinga damun, sannan kuma akwai wadda zaka ga in an zo ana saduwa da ita, wato jima'i kenan, za ta dinga jin zafi. Matsalar infection ba a nan ta tsaya ba, yana hana mace haihuwa, za ta ji shekara 1, shekara 2, shekara 3 bata samu haihuwa ba. So shi ma matsalar infection yana kawo wannan. Sannan kuma akwai mutum da za ka ga ba ta sha'awa, yana cire mata sha'awa, za ta zo za ka ga gaba ɗaya irin in kana mijinta ko ka zo kana saduwa da ita ba dinga jin daɗi ba, kawai sai dai ta baka haƙƙinka a matsayinka na mijinta, ba ta irin nuna jin daɗi ko wani abu. Kuma da irin wannan matsalolin da na faɗa na mata shi ma yana faruwa da maza. Su yanda infection ke maza ma akwai wasu ƙuraje da za ka suna feso musu a saman zakarin, sannan kuma gaban sai yana kankancewa ko ba karami, sannan kuma in sun zo jima'i ba sa wuce minti 1 sun kawo faka-faka, mutum ya zama kamar agwagwa. Bayan nan kuma shi ma za ka ga wani farin ruwa yana fito mai, bayan nan kuma shi ma mutum za ka ga farin ruwa yana fito mai gaba, sannan kuma yana iya yankewa maza kan azzakari ba, duk yana cikin matsalar infection. Sannan shi ma mutum za ka ga bai yawan sha'awa, haka irin bai sha'awar mata sosai, ko kuma yana cikin saduwa da mata shi zai ji bai jin daɗi, kawai dai yana yi ne kawai, amma ba wani daɗin kirki, ba gamsuwa. Su wannan kenan matsalar infection. Sannan kuma akwai matsalar amosani, shi ma babban matsala ce. Amosanin ka, aka ce amosanin ka ba wai iyakan yake taɓa ba, yana sakowa ido, shi yake sa mutum ya makance, sannan kuma yana sakowa baki, za ka ga mutum irin yana magana bakin shi na wari, ya tabbara shi ba zai tabbara ba. Sannan kuma amosani yana sa warin jiki, irin kaji mutum ko ya fesa tarare ko ya wanka, irin jikin shi ba zai daina wari ba. To shi ma yana ɗaya daga cikin matsalar amosani. Sannan ko bayan nan akwai maganin ƙarfin maza wanda bai da cutarwa, bai da side effect. Shi maganin mazan kala-kala ne, kusan kala 4 ne. Akwai wanda zaka sha nan take ma aiki, ko kuma wanda zai bi jikinka sai a hankali ne zai dinga ma aiki, wanda kaman zai kashe ma sanyin jiki da sauransu. Sannan kuma akwai wanda kuma kamar misali na spray na fesa, wanda kamar so minti 30 ko minti 20 zaka fesa kamun ka je ka sadu da matanka.
a mu ko muke da maganin girman nono, a kuma gaskiya ana yawan samun matsala na matsalan girman nono. Wasu ma suna iya ganin cewa kaman ba za su irin nonon su in yana karami ba zai iya girma ba. So shi ko maganin girman nono kala kala ne, ya danganta. Akwai mutum da za ga ta haihuwa daya da tana budurwa nonon ta tsaye yake, amma tana haihuwa daya zai kwanta zai zube, ko haihuwa biyu. So shi kuma maganin girman nonon kala kala ne. Akwai wanda kaga wadda ke budurwa, akwai wadda za ganta budurwa ce amma nonon ta kanana, so shi kalan maganin da za mu bata daban. Sannan kuma akwai wadda tana da su sun girma amma kuma sun zube irin haihuwa ɗaya ko biyu, su kuma akwai magungunan da ake bayarwa ake tasowa da su irin su cicciko su girma su yi ruwa da komai da komai. Sannan kuma akwai wadda irin kamar girma fa kama ta haka za ka sun kwanta, shi ma akwai kalan nau'in maganin da ake bayarwa, su ma insha Allah za su abin nan. So amma a shiri na gaba insha Allah duka zan zo muku da kalan magungunan, kowanne ku ga yadda yake da yadda ake amfani da kowanne, da kuma budurwa ga yadda za ta yi amfani da shi, mata aure ga yadda za ta yi amfani da shi wadda ta haihu ɗaya ko biyu, sannan kuma ta manyanta ga kalar da za ta yi amfani da shi. Bayan nan kuma muna da maganin hips, wato girman ƙugu kenan. Saboda gaskiya mace in ba ƙugu ai ba mace ba ƙugu ba nono, a dole ai kin zama sai hankali kenan. So shi kuma maganin hips din shi ma kala kala ne. Akwai wanda tana da shi tana son ya bude ne, kuma wanda ba ta da hips din gaba ɗaya irin ƙugu, ba ta da duwawu, maganin girman duwawun gaba ɗaya duwawun ya zama plain. Akwai kuma wanda zaka ga kiba yana sa duwawun ya shanye ya tafi sungul. So duka kowanne shi ma akwai nau'in magungunan da muke bayarwa, da kuma kala da kuma yanda kowace za ta yi amfani da shi. Shi ma insha Allah a shiri na gaba zan zo muku da maganin hips, zan kwatanta muku kuma kowanne yadda ake amfani da shi, insha Allah. Bayan nan kuma akwai maganin ni'imar mata, wato irin mace za ta yi daɗi, za ta zama kaman tauraro haka, irin akwai maganin da muke cewa ban makullin mota, akwai maganin sa mai gida tsalle, akwai maganin da zaki ji miji yana son mato cikin dare. So mace fa in ba gyara gaskiya sai a hankali, dole sai ta zo na ta gyara jikinta, ta gyara kanta, saboda mace mai gyara ita ce mace, amma ba a jiki salam, sai a hankali yau. Ai ni gani nake ba wai sai na ta ina faɗan sunana ba, saboda duk wanda yake haka YouTube ko social media ya san ne. To amma duk da an tambaye ni, bari in faɗa sunana Abdulu, amma an sani na da Babulaye. So ina mai umarta ku, ina mai masoyana na duniya gaba ɗaya, ku bi wannan channel ɗin, ku yi subscribing, ku yi liking, saboda za mu daga kawo muku wannan shirye-shiryen a kowane lokaci, abubuwan da suka shige muku duhu a harkar irin lafiya haka ta bangaren iyali, maza da mata, da ko budurwa ko saurayi, irin kasan akwai samarin ma da kinan ke san hawa haka, to za ga ma saurayi indomi da kwai ta kashe shi. So insha Allah a shiri na gaba za ku ji irin abubuwa da yawa. Ku biyo ni sosai a tashar Lafiya TV 313, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, saboda zarar mun saka sabon shirin mu za ku dinga gani. Har da ni'imar ma ba wai mata kaɗai ba, har da na maza. A shiri na gaba za ku ji yadda za a gabata muku da shi.